manyan mu suna gani yake ta kashe mu yan arewa masu mulki sun sani ban gane ba ba mu gane ba in nace muku ban gane ba ni dai ban gane ba yan kasa ta mu ban gane ba har rasa manya yau a kasa ta ba yan siyasa ba masarauta ko wani gida ya zama kabarta huwayya zalim ko ina rami tamkar ba masu mukami zargin kowa muke yi mu zargin kowa muke yi ba malamai ba ba masarauta mu zargin kowa muke yi shugaban kasa har da duk gwamnoni dan majalisu har da duk sanatoci mu zargin kowa muke yi ba mai kudi ba ba wani babba madafan iko yan damarar mu mu zargin kowa muke yi babu jarumi mu zargin kowa muke nace mu zargin kowa muke a arewa arewa sai kashe mu ace babu yaro babu baba babu tsoho ba matashi babu jariri na goye ko ina yanka ake da sanin ku ne da ganin ku ne tunda kun gani ba ku ce komai ba kun sani ba ku yi komai ba ba tsoro to muke ba ba tsoron mutuwa muke ba wai suka ce kishi suke yi kariya banza ta koru hofi mun gano aiki ne kuke wa turawa kwashe kudi kun kwashe komai ga rayukan namu kullum a banza inda rayukan mu suna a banza kuma gunmu kuna a banza mu dai zargin kowa muke yi in ka san baka ciki ka fito ka nuna wa al'umma Allah ka tsare mu Allah ka kiyaye mu amin Allah ka zaunar da kasan mu lafiya medo do rido ne ya Allah ka tona asirin duk wanda ke da hannu a ciki kuma ka maida masa ko ka maida mata ko ka maida musu aniyar su da sharrin su kansu Allah talakawa naka ne masu kudi naka ne masu mulki naka ne Allah da sanin ka ne.